nan ne za ka gane da yawa daga cikin wasu masu kuɗi ba su da tunani. Wani ɗan uwanka ne mai kuɗi ya rasu, kana bin shi bashi, sai ka ga ka rufe ido akan 'ya'yan shi, kana so ka mallake abin da ya mutu ya bar musu, kamar kai dawwama za ka yi. Wallahi jama'a, yau sati uku an shiga cikin sati na 4 wani abokinmu ya rasu, muka je jana'iza. Bayan nan sai aka ɗauke mu aka ce to ga irin yadda ya yi wasiyoyi da yawa ni a kaina, ni zan mai wanka, ni zan mai likafani, ni zan mai sallah, ni zan tsaya akan kaza, 'ya'yan shi kaza kaza. To don haka aiki ya hau kaina, kuma wallahi jama'a muna tare da shi yau shekara 22, ban taɓa sanin wannan ba. Amma daren da ya rasu ran nan dangin shi da abokan arziki daga garin suna ta bugowa, suna cewa to wane fa ya gaya wa kowa, kusan duk garin nan an sani. To sai zama aiki ne a kaina yanzu, maganar gaggawa bata taso ba, dan amana ce ya bari a kaina, duk da bai faɗa min ba, amma yana da confidence, yana da yaƙinin zan iya riƙe ta. Me kake tunani? Mewa da ya faɗa min zan iya cewa wane ba zan iya ba, kaga na huta. To yanzu ya mutu, kaga yanzu ba ni da makawa kenan, dole in yi iya ƙoƙari na. Muka je aka zauna da wani yana bin shi bashi. Wallahi na mutunta wannan dattijan, mutum ne mai kuɗi. Wannan ya ba da gidan shi a bisa in bai biya bashi ba a karbi gidan, a dawo mishi da a dawo a biya cikon kuɗi. Wallahi duk da aka gama tattaunawa ya faɗi yadda aka yi, sai ce wallahi ba ta gida nake ba, a samu haƙƙina kawai a biya ni, sannan kuma na ɗaga ƙafa, yanzu ma na ƙara ɗaga ƙafa. Wato yayi kalmomi na mutunci da tawali'u da komawa ga Allah. Allahu akbar. Ina ma haka masu kuɗin mu suke. Amma sai kaga abin mamaki, wane ya mutu ya bar gidaje da shaguna da motoci da 'ya'ya, kai wai sai kaga rashin imanin mutane yanzu, abin da mutane suke sa ido wannan dukiyar, sai kaga wannan ya zo yana neman ya auri matar shi. Me yasa? sai zo yaudare ta, zan rike miki 'ya'ya, zan yi kaza. Wallahi dan ya ga an bar kuɗi ne. Ka je ka samu duk wata da aka mutu aka batta da kwantsaman 'ya'ya babu kuɗi, ka je ka ji zawarawa nawa. Wani babban mai kuɗi ya rasu ba da jima wannan ba jama'a, a arewacin ƙasar nan tamu, ya bar maƙudan kuɗi. Matar shi ɗaya kawai an ƙirga mata zawarawa 33, mace ɗaya zawarawa 33. Me yasa? Da ya zo kwana biyu sai ce to ai hajiya, waɗannan kuɗaɗe ya kamata, tun da ni ne mai gidanki yanzu, in fara ba da shawarar yadda za a juya su, gidanki na wuri kaza ya kamata mu yi kaza. Da zaran ya ga kuɗin sun yoɗe sun lalace, a lokacin ita za ta rena kanta akan 'ya'yan nata. Shi yasa kuma mata sai ku rinka natsuwa. Kai kuma da ka tasa dukiya a gaba ta zaman maka ainihin abin bauta, wallahi sai ka natsu. Ƙoƙarin ka wai ka mutu ka bar wa 'yan ƙananan 'ya'yanka dukiya, to wani kuma yana nan ya hararo dukiyar sai zo ya auri matarka, ya cinye kuɗin sannan ya kauce. Abin da ka ji tsoro na wahala 'ya'yanka su sake komawa. Jama'a kun fahimci wannan na karanta